me yasa kaman haka me yasa baka sanar da ni ba in mutuwa ma zan yi na mutu me yasa sai yanzu sani gashi na zama abin dariya a idan duniya mijina yayi aure duk tsawon lokacin da ina zaune da kishiyata a cikin gidana kuma ina ciyar da ita da hannayena amma ban san cewa kishiyata ba ce wannan wani irin cin fuska ne haka da ne sharing dinka ga wata gware na rasa ka kai ma ka rasa ni ka san dama an ce rana dubu ce ta barawo rana daya ce ta mika to yau kariya ta ta kare a wajen ina yau din nan sai na bar garin nan ba nan ne gidan Salim ba da Ma'u ruwa dai zan iya baku amma maganar Ma'u ku bari idan Salim din ya zo ya muku bayanin inda take Ma'u koyo ciki na nata ciki na me yasa ba cikin ne na shiga san mutum Ma'u kar ka ci kuskure ki dade ta amma ke dai wallahi Allah ya wadaran da halinki anya kwa kina da tausayi kina ganin halin da yarinyar nan Ma'u take ciki amma saboda rashin imani irin naki tambaya na ma kike inda na samu lambar mijinki da dukkan alamu wannan kishin na shine ajalinki ina da mata ina san abata